To fa, duk wani mutum da ke rayuwa a yanki na Najeriya zuwa yankin Nijar ya kamata a ce ya tsaya ya kalli wannan bidiyon ya ji saƙon da ɗan bindiga Bello Turji ya aiko sabo. Bello Turji Kacalla ya aiko wani sabon saƙo a wani bidiyo wanda a yanzu haka mun zo muku da bidiyon ɗungurungun domin jin saƙon da Bello Turji Kacallan ya aiko. Amma kafin zuwan bidiyon dan Allah idan wannan shine kofar shigowarka wannan tashar tamu mai albarka to ka daure ka dangwala mana subscribing kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyinmu daɗaɗa kuma zafafa a kan lokaci da zaran mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu da kuke yi mai suna Kano Hausa News TV. Bari mu saka muku bidiyon domin jin saƙon da shugaban 'yan bindigar Bello Turji ya aiko. Rajim bismillahirrahmanirrahim. Al'ummar duniya assalamu alaikum, ina yi muku sallama irin ta addinin musulunci. Sunana Muhammadu Bello Turji. Al'ummar duniya kamin ma in faɗa wani zai ce to ga yanan fa insha Allah to ga mu nan dai din in Allah ya yarda cikin koshin lafiya, don haka muka fito mu sanar da ku al'ummar duniya muna cikin ƙoshin lafiya kuma muna yi maku fatan alkhairi yan uwanmu musulmi na faɗin duniya baki ɗaya. Al'ummar musulmi mun fito koyo akan wani faifan bidiyo da muka saki kwana-kwanan nan 30 ga watan Oktoba ranar Litinin, shi yasa yau ma za mu fito mu sake wani bayani akan wanda bai fahimta ba yau ma sai ya fahimta. Daga iga buka tsaya ranar mun je muna yi muku matsala akan matsalar mu ta jihar Zamfara, muna yi muku magana akan ta. Yan uwana musulmi na jihar Zamfara, Bafulatani da Bahaushe duka ina yi muku fatan alkhairi. A madadin al'ummar jihar Zamfara ina kira gare ku zo mu haɗe kai da Fulani da Hausawa, mu haɗe kai mu zauna lafiya. Ya fi ka kira wanda a Ingila ka ce mai Bello Turji ya kashe ka, ya fi ka kira wanda a Amerika ka ce mai Bello Turji ya kashe ka. Al'ummar jihar Zamfara idan za ku koma baya ku tuna babba da yaro, insha Allah ina tabbatar muku duk wanda shekara 40 ya san da wannan maganar da za ni gaya muku. Gada ku ce Bello Turji ya cika ku da yawan surutai ko yawan jaye-jaye, ku fahimci maganar Bello Turji, ku bar fahimta da abin da yake yi, ku fahimci maganar shi shine gaskiya abin da ake faɗa muku. Kalmar nan ɗaya ce da ba ku taɓa yarda ku gane gaskiya ba, da kun gane ta ai da ba ku hadda kanku yanzu al'ummar jihar Zamfara. Kun ga matsalar ku ita ta shahi Sokoto, ta shahi Niger, ta shahi Kebbi, ta shahi Kaduna, ta shahi Katsina. Duk wani wanda bai gaya ma haka ba wallahi ba cikakken dan jihar Zamfara bane. A lokiran da muke yi gare ku, Yarima shine gwamna na farko wanda ta asasa tashi hankali jihar Zamfara. Amma yanzu sai a ce Dauda ko Matawalle saboda zamanin su ake siyasa. Yarima bai samu ya adawa ba, yadda ba a ce mai ba shi asasa jihar Zamfara. Abinda a hujjar Bello Turji ko kuma dalili, a lokacin Yarima aka yi dan kurman galadima. Akwai wanda bai san da shi ba? Akwai wanda bai san da su Bala mai gora ba? Wa ya assasa su? Wa ya sa su kashe su declaring din kashe al'umma na jihar Zamfara Fulani? Wa yayi? Yarima ya assasa su, yazo ya sare dazuzzuka. Kuma duk wani dan jihar Zamfara da ke mamaki hakan ga lokacin da Yarima na gwamna na biyu, ya ɗauki 'yan banga ya ba su gorori, ya ba su fitillu, ya ba su me. To waye ya magana ce a sa ƙungiyar, a sa Fulani daga ciki? A faɗa muna wanda ce a sa Fulani daga ciki. Kaga haka ba a sa Fulani ba. Saboda haka muke zargin cewa Yarima shi ya asasa tashin hankali. Lokacin da aka gama sare muna dazuzzuka bayan Yarima, ‘ya'yan bangan nan aka yi unhwani da suwa su je su ta azama ga karmamin gona, su azama haraji, suka jawo ‘yan sanda, suka ɗora cas da ‘yan sanda da su da sarakuna. Duk wanda ɗan asalin jihar Zamfara ya san haka matsalar nan ta zo fa. Aka baya an yi haka, Mamudu ya zo aka yi ta shari'a da sauran sarakuna na Fulani na jihar Zamfara
amma Allah da iko ne ba a kai ƙarshe ba. Duk wani ɗan jihar Zamfara ya san da wannan magana da nake. Na biyu, Abdulaziz Yari ya zo ya assasa su, ya ɗauko han matsawa, ya ɗauko me an ka ce ba su halwa su je su yi dikilarin su ƙare al'ummar Fulani a jihar Zamfara. Ba mu je duk ciyaman na me yatti Allah ba ko ta ƙungiya ta me yatti Allah tana magana a wannan lokacin. Kowa ya yi shuka da a cikin ta'addani. Ba mu mamaki ba a yanzu da muke. Ba mu yi mamaki a yanzu da muke. A ce wai wani da populatiri na aikuwa ce shi ba da yawon muka wannan.